Mi haƙuri mawadaci ne. da ni wa in shiga ciki zabo cikin mutanen dan masu safin da kaya. To kai ni abin da zan gaya ma zahin nema na kawo samu ne. Zahin nema? A zahin nema na kawo samu mai gurasa? Zahin nema. Kai da Allah bakin ku gura shi amma ana tare ku. Ko an goya muku hanya arziki. Shi yasa ga gunan da ni da ku duk cikin wahala. Ba komai. Kadi bi gidan ga shekara 3 ana yin shi sai an zo dan kakata na yi noma in kawo gonar in kawo abin gonan nan gidan ya canye ga nan ban ruhi ba. To ai arziki na Allah ne. Malam cewa ni naka ne. Ni fa mutum da Alhaji ya dawo bai bari. To me kake ni? Alhaji zan bi ku zo mu je hayar da Alhaji ya bi in ta menene ma da ni mu bi ta dai mu yi kuɗin nan in kana da kuɗi kana da mutunci. To mu ba za mu yi ba. Mu ba za mu bi wannan hanyar ba. Ba za mu yi ba. Ba za mu bi ta ba domin mun ji Alhaji an ce kuɗin shi ba na Allah bane. Ƙwarai ka. Haka ne? Kai irin da kake so ka yi? Kai malam ni inda kuɗi ne ka gane ko shikenan tunda dai ba ku tare da ni. To mu ba za mu yi ba. Ba dai ni kuka ta mu aikin gaba. Da Allah malam ku tashi na sallame. To mu mun tashi wani kai go mun karɗe kara ka ne mu shara. Ni zan neme ku. Ba ni ba neman ku har abada. To shikenan. Ci gaba da aikin ku ni ko hanya Wai Alhaji, wai Alhaji. Dan kai. Mana abin nan. Yaya? Alhaji ashe ka sauko. Wallahi na iso shekaran jiya ne ma na shigo garin wallahi. An ce shekara ka 3 baka Najeriya. Wallahi ba ni na dan fita saboda ta san harkokin dai sai ana hita ba zama. Wallahi ba zama daga ina Aisha aka yi to aka tashi ba tashi mana. Alhaji wannan ai wuta mu ce wannan. Ai wannan ta ku ce. Allah sarki daga ina haka? To daga nan gona ka san hilin nan daurin na fara gini. Na sani. Ina cikin hayar shekara 3 ba. Ai malam tuni man zuwa gidan nan yanzu ka san shekaru ga da an dan fara arziki na haka har yanzu ba da ginin nan ba. Lokaci ba ba ran ka sa wani. Shi ma da muna ta zo ya fara. Bana an sa wani da na kai ko ba ya ruhe ko Allah mai iko. Malam tuni mun nan.
sai a yi kokari a sai kirin Allah a wanke kayan ka saboda gaskiya kayan nan ma da kai da kayan Allah ni wallahi ban so ganin kayan na haka ba sai da aka ka haka kuma yanzu nan da su kuma kake zuwa masallaci a shiga jama'a da Allah ko hira wurin ladidi shin wai magana auren ladidi na nan magana auren ladidi na nan haji kai dai sai dai ma an ce ba kwana biyu za ka yi ko kwana biyu zan yi to shikenan ba nagode hala ba dama shi arziki shi ne a gabansa talauci ya masa kanta zai kayansa ga boka ya mance Allah shi ke bayarwa ya yarda da boka ga wani ya yi kuɗinsa ya kaucewa rabbani ya ɗau boka gatansa ya ɗau duniyar ga da faɗi godiyar Allah arziki ne ga wani ya ɗau kansa arziki shi ne a gabansa talauci ya masa kanta zai kayansa ga boka ya mance Allah lafiya kalau ka ce ana nan gona ana ta fama da aiki shekara ma ake da da fama da fama ce har yanzu dai abubuwan da da ko da ciwon da amma na samu amfani malam kare kare ga mu gona godiyar Allah arziki ne ga wani ya dauka ko ina noma gonar ka kakar kakanni da ga gonar ka amma ga shi na har yanzu bi ba hada da cikin dauda ina kallon Allah sarki ka ce yanzu dai harkokin gare na noma ana kai shi ka san da yake na kwana biyu alhaji wallahi bancin da ina jin nauyin ka ran da ka bani kuɗi in je sai sabulu da omo in yanki wallahi da sai na ga ba magana ya haka ce min wai ana samu alheri ko da kadiba shekara da shekaru ko da ka ga duka har yanzu ba ta zaka ba Allah sarki malam to ai ni na ga gaskiya abu ba da addu'a da girman Allah ka dai ga garin bugura da kai wannan gaskiya ne kuma in ka samu ka taimaki dan uwanka wannan gaskiya ne abin da nake roƙonka don Allah don Annabi hanyar nan ni dai in zaka birni ka wuce da ni ka taimaka min in samu ni dai kai ko share ce ni dai in rinka ma in dai gana zama wani in rinka sa ko ban sa babban riga ba dai in sa dai riga da wando Allah sarki malam Tanimu to ai ka san ita harka ta kuɗi da kake gani mu ma nan da ka gan mu malam Tanimu wallahi harka kuɗi da kake gani in dai zan samu in zama wani sarki karbu kai kayan magaboga kai talaka ka gane Allah shi ke bayarwa zabin ne ma ba ya kawo kai mutum ne ba ga Allah Allah shi ke bayarwa zabin ne ma ba ya kawo samu in mun sa lura ga wani ya yi kuɗinsa ya kaucewa rabbani ya ɗau boka gatansa ya ɗau duniyar ga da faɗi Allah sarki kar mu kai kayan mu ga boka kai talaka ka gane Allah shi ke bayarwa
zafin nema ba ya kawo samu in mun sa lura. Ga wani ya yi kuɗinsa ya kaucewa rabbani, ya ɗau boka gatansa, ya ɗau duniyar ga da faɗi. Adi gudi gui, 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 adi gudi gui. Gindingau, gindingau. Adi gudi gui, adi gudi gui, adi gudi gui, adi gudi gui. Ba matsala alhaji, ba matsala alhaji, wannan abu wanda yake kai matsala ba ne. Ai akwai gindingau, zan kira gindingau, amma ka haɗa mai ka'idodi ne ko? Ya ce zai iya ne ko? Zai iya komi da komi, akwai gindingau, ina haɗa shi da gindingau. Gindingau!